والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد wannan shine darasin mu na shida a cikin wannan karatu na bulugul marami min adillatul akani kuma zamu tashi a hadisi na biyu ibn hadar yace wa annabi sa'idin al-khudri qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay akhrajahu thalathatu wa sahahu ahmad an karwa daga abu sa'idin al-khudri wannan hadisin kuma siya ne ko suda siya ne na wayannan malamai guda uku ko bari dai mu karanta tukunna Abu Sa'id al-Khudri yace manzon Allah yace innal ma'a lalle ruwa tahuru asalin sa mai tsarki ne la yunajjisu shi ba abin da yake mai da shi najasa to ruwa ba abin da ke mai da shi najasa to kaga wannan hadisin yana da buƙatar abin nan kila in za mu fitar da abubuwa ciki sai mun hada da hadisai biyu na ƙasa ko uku ne to amma dai bari mu yi magana akan wannan hadisin wannan as-salasa suwaye as-salasa da ibnu hajar yace akhrajahu as-salasa man ada me bukhari wa muslim wa adal me وعد الأخير بند من عدد الثلاثة الأولى بند أحمد بند بخاري بند مسلم بند نكارشي أتكين نوا أتكين بقوة دين دا أكيد بند أكو نفرقو بند دي نكارشي سورا متن نوا سورا أكو واي دا واي أبو داودا ترمزي نسائي سوني سو أكو تو سوني حديث يكي تكين لتابة سو أبو داودا hadisin nan yana cikin sunan Abi Dauda kaje daya shi Abu Dauda ya ruwaito shi a babun majaa fi me bi'ril buba'a sannan Nasa'i ya fitar da shi babun fi zikiri ka gani can majaa nan kuma babun fi zikiri bi'ri buba'ata sannan shi ma Tirmidhi ya fitar da babu alma'u la yunajjisuhu shay dukkanin su Abu Dauda malamin sa a wannan ruwayar shi Abu Dauda malaman sa guda uku ne a wannan ruwayar malamin sa na farko shine Al-Hasan bin Ali malamin sa na biyu Muhammad ibn al-Ala malamin sa na uku a wannan ruwayar shine Muhammad bin Sulaiman al-Ambari wa'annan su uku a wajen su Abu Dauda ya samu hadisin nan Imam an-Nasa'i a wajen malami ɗaya ya same shi Imam an-Nasa'i ya samu hadisin nan a wajen Haruna bin Abdullah daga cikin malaman sa Imam Tirmidhi ya samu hadisin nan a wajen malaman sa guda biyu Hannadu da Al-Hasan bin Aliyu Al-Hallal Al-Hulwani Al-Kufi wannan Al-Hasan bin Ali shine malami ɗaya malamin Abu Dauda da aka da Tirmidhi da Abu Dauda sun hada malami to kaga dukkan su kuma wayannan malaman malamin su shine Abu Usama Abu Usama da shi ya shahara Abu Usama Hammad bin Usamata المدني الكوفي شيخ مالمن سا وليد بن كثير المدني نزيل الكوفي شيخ مالمن سا محمد بن كعب بن سليم بن اسد القرزي شيخ ما يا سمعنا حديثا دغ عبيد الله بن عبد الله بن رافع بن خديجي شيخ ما دغ ابي سعيد الخدري mutum nawa ne kuma siya ne ko su da siya a kirga nawa za mu kirga a cikin su tun malaman banda malaman su na farko duka isnadin ɗaya ne daga kan Abu Usama zuwa ƙarshe duk ɗaya ne to bari mu dau nawa ya fi sauki
وين مالم يديه نسائي نسائي شيني هارون بن عبد الله ديا هو أبو أسامة حماد بن أسامة سوى وليد بن كثير المدني الكوفي سوى محمد بن كعب القرزي سي عبيد الله بن عبد الله بن رافعي سي أبو سعيد الخدري نوا شيني ذا تشي سداسية نسائي سداسية نسائي سداسية ترمزي سداسية نا أبي داودا kaga sudasiya ne to a wannan isnadin kun ga akwai inda yake da matsala mutanen da muka ambata akwai mai matsala akwai ko kuma akwai wanda malamai suka ce akwai matsala waye shi shine Ubaydullah bin Abdullah bin Rafi bin Khadiji shi matsala yake da shi a'a ba matsala yake da shi ba an samu matsaloli ne kamar haka idan ka je ka dubi sunanun nasa'i an gane in ka dubi sunanun nasa'i za ka ga Ubaydullah bin Abdurrahman ne Ubaydullah bin Abdurrahman bin Rafi'il Ansari bayan kuma da Turmizi da Abi Dauda Ubaydullah bin Abdullah bin Rafi bin Khadij kaga akwai bambanci Ubaydullah bin Abdurrahman bin Rafi al Ansari Ubaydullah bin Abdullah bin Rafi bin Khadij al Madani shi yasa zaka samu a wannan isnadin akan wannan Ubaydullah bin Abdullah zaka ga maganganun malamai kamar haka Yahya al Qattan yana da littafi al-waham wal-iham al-waham wal-iham yace wannan hadisin dhaifi ne me yasa zaka ce dhaifi ne sabbi yace dalilin sa guda ɗaya ne yace saboda Ubaydullah bin Abdullah yace la yu'rafu lahu aynun wala halu shi majhulul ayni ne majhulul hal me yasa ka faɗa ka yace malamai sun ruwaito akayinsa maganganu guda biyar wasu suce Ubaydullah bin Abdullah wasu suce Ubaydullah bin Abdurrahman akwai ma wanda suka ce Abdurrahman bin Abdullah suka yi tai har maganganu guda biyar yace kenan ba a san ma waye shi ba la yu'rafu lahu aynun wala halu kun ga wannan maganar waye ne wannan Yahya al-Qattani cikin littafinsa al-waham wal-iham al-waham wal-iham Yahya al-Qattan ai kun ga ba malamin yanzu bane ko ba malamin yanzu bane ya mutu hijira tana da shekara 190 da wani abu ne kaga wajen shekara 1100 nawa 1300 da wani kaga ba ne yanzu bane kenan ko ne yanzu ne yawa wannan yasa Ibn Hajar al-Asqalani shine mai bulugul marami ko to ka tafi cikin littafin sa at-taqrif ko tahzibut tahzib abinda yasa nafi bada taqrif shine taqrif shine wanda kowa zai iya samu ya yafi sauki ko domin taqrif mujalladai ne kuma yanzu kamar an hada shi cikin babban mujalladi kwaya daya babba amma shi tahzibut tahzib wajen mujalladai 20 ne kaga shi yana da yawa ko kila samun sai zama da wahala to shi Ibn Hajar ko ji abin da yace da yazo a kayansa sai yace Ubaydullah bin Abdullah bin Rafi'i masturun to kun ga kaida idan aka ce mutum masturi ne fa yanzu ana dhaifanta shi ne ana dhaifanta isnadin ya zama abin nan wannan ita ce maganar Ibn Hajar a cikin at-taqrib sannan Ibn Hajar din da kansa har yanzu yana da littafi talkhisul khabir ko talkhisul habir wanda yayi mujalladi 4 a cikin mujalladi na 1 yace ai Ubaydullah nan masturi ne
سيكاو يي ريفرنس ده حياء القطان يتي حياء القطان يا تي مجهولي ني شي كنجي اوكو سينا هدو حافظ العراقي حافظ العراقي يتي ابن حجر تيوا دي عبد الله عبيد الله مستوري ني تي با مستوري بني بل معروفي ني ان سان شي كو با مجهولي بني ان سان شي an san shi dan haka malamai suka inganta shi kaga yanzu mun fadi wanda suka raunana shi ne Yahya al-Qattan cikin al-waham wal-iham ibn Hajar cikin taqrib ya ce masturi ne sannan kuma cikin talkhis al-habir ya ce me ya ce majahuli ne sannan ga daya shi ma ya dha'ifanta shi شيني حافظ الزيلئي تكن نسب الرايا في تخريج على حديث الهداية شيما حافظ الزيلئي ياتي عبيد الله النم جهوليني تسيقو من دسك ينغن تاشي وان دسك ينغن تاشي ندعي أخوي إمام أحمد بن حنبل يا ينغن تاشي نبيو أخوي يحيى ابن معين يحيى ابن معين kun san a zamanin su Imam Ahmad bin Hanbal idan aka ce imami akan al-jarh wa ta'dil shine Yahya bin Ma'in shi yasa a wannan zamanin idan kai sabani da Yahya ibn Ma'in akan jarhanta mutum ko idalanta shi to maganar sa ake dauka sannan na uku wanda ya inganta shi ibn Hibbana shine Muhammad bin Ahmad bin Hibbana al-Busti صاحب منين مي صحيح يا صحيح ابن حبان كو شي ما يا انغانتا شي ياتي wannan magana ce ingantacciya sannan ana baya baya nan wanda ilan muka daddage za mu tabo su akwai abul ula muhammad bin abdurrahman bin abdurrahim al-mubarak furi wanda yayi tuhfatul ahwazi sharhi na turmizi da yazo shi sai da ya dan meda su ibn hajar martani akan cewa ubaidullahi ba masuri bane ma'rufi ne dan haka huwa sahihun to kaga wannan dangane da isnadi mun samu matsala isnadi matsala inda muka samu ubaidullahi ne shi kuma sabani aka yi da shi sabanin matsalar inda tazo ai an san ubaidullahi bin abdullahi bin rafi bin khadij an san shi to amma matsalan wasu sun ce ubaidullahi bin abdurrahman bin rafi al ansari ne shi yasa sai ya zama akwai sabanin waye a cikin su wanne ne daya to kowanne ne ma daya a cikin su duka an san su saboda kaga isnadin zai iya sha ta wannan gefe sai na biyu ta bangaren matabi wannan yadda kuka ga hadisin innal ma'a qahurun haka ibn hajar ya kawo amma ba shine farkon hadisin ba farkon hadisin shine أبو سعيد الخدري يتي قيل لرسول الله أنت ومن زم الله يا رسول الله أنا توضأ بماء بئر البضاعة وهي بئر يلقى فيه لهوم الكلاب والمحائض والنتن شكرا فقال رسول الله إن الماء طهور لا ينجسه شيء يد حديث yake zuwa akai aka ce ya rasulullah yanzu zamu yi alwala wannan na dauko lafazin su Abu Dawud ne anatawaddu domin lafazin nasai atatawaddu ne atatawaddu zan yi magana akai tatawaddu da natawaddu zamu yanzu zamu yi alwala kun gane zamu yi alwala yanzu da ruwan rijiyar buda'ata mai alwala da shi ya rasulullah to kila lokacin da mai tambaya yake tambaya kila yana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ina ne rijiyar buda'a ko kuma bai san halin da rijiyar take ciki ba domin buda'atan al-mubarak furi yace sunan asalin mutumin da ya tuna rijiyar wai suka ce buba'atan ba mutumin da ya tona rijiyar ba sunan wurin ne rijiyan buba'ata
ما يا الولا ده روي ليجير تمبير ده كي وانبي كينا سيشي مي تمبير سيأتي وهو وهي بيرم إتلي جنبوبات النفاليجي هاتي يلقى فيها لهم الكلاب أنا واتد إلى النامن كري والمهائد إلين ثم ده ما تسكي كنزوون سنة هيلا والنتن ده أبو بند دسكي دوي ده كائن دوي وند هرشي السندي yake cewa irin wannan natan din shine irin abinda iska in ta dauko tana hurawa kila yakan fadawa ciki duk a cikin rijiyar akwai irin wannan yanzu ma yi alwala da shi kaga tambayar da akai wa annabi kenan sai ya ce ai asalin ruwa yana da tsarki ba abinda ke mai da shi najasa kowannen mu daga ciki ina so ya rike nan ba abinda ke mai da shi najasa saboda abinda zai fito wannan hadisi ne mutlaq saboda gaba hadisin gaba shi zai fito warware mana eh ba abin da ke mai da hina jasa sai dai in ya canja launin sa ko kalan sa ko dandanan sa to a hadisin gaba za mu samu wannan yanzu wannan layu na jasuhu shayku shine abin da annabi ya faɗa musu to kun san Abu Dauda As-Sijistani yace lokacin da naje Madina sai na tafi domin kun san mutanen Madina dama yawanci duk inda ka ga rijiya to wani lambu ne a wurin da na tafi sai naje bakin lambun inda rijiyar mu ba ta take sai na nemi izini a shigar da ni sai aka shigar da ni domin dalili lokacin yaro yayin ci hadisin yana so ya je ya ga rijiyar yace da naje kaga bin kokofi ko yace da naje sai na ja mayafi na na shimfida kai dan daga fadin kofar rijiyar sai na gwada shi yace sai na same shi ta kai zira'i shida yace a lokacin da naje da naga haka sai na tambaye masu lambo nace wannan rijiyar dama tun lokacin da aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam tambayan nan haka girman rijiyar yake ko kuma an rage ta ne ko an ƙara suka ce a ba ƙara komai ba ba a rage komai ba sai da na gama nan kuma sai na tafi cikin ruwan na leƙa ruwan yace sai na ganshi mutagayyirul laun to wannan shine lafazin Abu Dauda da ko magana da yake cikin sunan dinsa wanda hadisin yana nuna cewa asalin ruwa don haka idan muka koma zuwa ga cewa innal ma'a sai mu kalli alma'un alif da lamun din nan wanda iri ne shin zai koma ahadiyatu dhikr ne manzon Allah yana magana akan wannan ruwan domin idan ka ce adiyatu dhikr ne ma'ana ruwan da aka ambata masa ai wannan ruwan yana da tsarki ba abin da ke mai da hina jasa sai zaman to yanzu maganar ta shafi bi'rul bida'a ita kadai ko kuma alif da lamin din nan yana nufin istigharakiyya ne dukkan ruwa al-aslu fihi at-tahara kuma wannan magana ta baya ita ce duk ruwa al-aslu fihi at-tahara la yunajjisuhu shay sai in mun hada da hadisin kasa hadisin Abu Umama al-Bahili Sudai ibn Ajlan al-Bahili ya ce sai dai in ruwan kanshin sa ko dandanan sa ko kalan sa ya canja shi ma kuma hadisin za mu yi amfani da na Imam al-Baihaqi ne domin shi wancan in ya canja kawai haka na kasa kuma yana maganan ya canja ne da najasar da ta fada ciki to shi yasa sai mu ce shi ruwa al-aslu fil miyahi yanzu zamu koma kaidar malaman usul al-aslu fil miyahi at-tahara abinda yake asali akan ruwa daga kasa ya bubbugo ko ruwan sama ne ko yare al-aslu fihi at-tahara asalin sa mai tsarki ne
shi yasa an kaje cikin muwadda maliki abdullahi a amr bin al-as a lokacin sayyidina umar sun je suka samu wani fage sai amr bin al-as yace ya sahib al-haud hatta arid al-siba li haudika kai me wannan fadama da Allah zo ba mu labari ko namun daji suna shiga wannan fadamar taka dan muna so ne mu yi alwala sayyidina umar sai ji sai kira ya sahib al-haud la tukhbir la tukhbirna karka ba mu labari sai sayyidina umar yace kai kowa ya je alwala al-aslu fil ma'i at-tahara dan haka malaman fiqh suka fitar da ruwa yana da siffa guda uku kamar yadda zamu samu a hadisin kasa yana da launi kala kenan yana da dandano yana da me yana da kanshi asalin kalar ruwa kala ne guda nawa alqur'ani ya faɗi kalar ruwa azbun furatun wa hadha milhun ujaj akwai azbun furat wanne ne azbun furat shine ruwan da zaka samu garau kuma dandanon sa yana da dadi akwai mai dandanon gishiri akwai mai dandanon kanwa to abinda ake magana ruwa yana da dandano yana da kala yana da kanshi najasa itama tana da dandano tana da kala tana da wari saboda haka ita najasa kalanta galibi mafi rinjaye ba gaba daya ba shine baki sannan kanshin ta kuma zarni ne ko doyi haka dandanonta saboda haka yayin da ruwa ya zama yana nan a asalin kalarsa ne yadda yake to yana nan bakin ala asali yana nan akan asalinsa asalin a asalin ruwan wannan wuri ya kanshin sa yake ya dandanan sa yake asali dama dandanan sa gishiri gishiri ne ko kanwa ne to yana nan akan asalinsa asalin gurbin haka yake to yanzu yana nan asalinsa dan haka hukuncin sa dahara ne amma in aka samu wata najasa ta zo ta fada ciki saboda haka dandanan sa da aka sani da ta fada sai ta jirkita shi kaga in ta jirkita shi zai fita daga dandanan sa na asali to yanzu tunda ta jirkita shi to shikenan sai a ce yanzu wannan ruwa ya lalace me yasa saboda najasa ta jirkita dandanan sa ko kuma ta jirkita danya da abin nan kanshin sa ko ta jirkita kalansa domin kalansa fari ne najasar baki kirince da ta hadu sai ruwan ya zama baki sai a ce yanzu wannan ruwa ya gurbace yanzu ba za a yi ibada da shi ba amma birul buba'a ruwa ne da yake fitarwa shi yasa za ka ga daga cikin shurahul hadis kamar al-turaifi yana cewa ai ruwan wurin ruwa ne da saboda rijiyar ruwa ne yake bubugowa ko da yaushe saboda haka in ma abin da yake fada ko wani abu duk ruwan ya sanar da shi wannan kwashe sa ruwan kogi baya zama wani dasa tunda yana gudu yana tafiya to ala ayi halin hukuncin wannan hadisi malamai suna cewa hukuncin sa ingantacce ne sai dai hadisi ne mutlaki ba a aiki da shi sai an samu muqayyadin sa ko kuma mu ce hadisi ne mujmal sai an samu bayanin sa domin idan aka ce ruwa baya zamowa najasa to kaga wannan magana ce mutlaka za a samu kaidin sa to ya za a yi ya za a yi a mai da shi ya za a yi ya najastu sai hadisin kasa ya bayyana mana sanan na biyu a cikin hukuncin rijiyar buba'a nan da annabi ya ce la yunajjisuhu shay wanda wasu malamai suke ganin ruwan da yake bubugowa ne yake tafiyar da in ma wani abu ya fada yana wanke hisse zaman to babu ware in mai wari ne
dan dan ruwan yana nan saboda ruwan yana tafiya shi yasa karkashin haka malamai suka fitar da hukunci akan tsarkake ruwa ruwa mai najasa ana iya tsarkake shi wannan fiqihun galibi ba za ka same shi a fiqihun magabata can ba dama dama daga baya baya nan su imamu shafi'i suna da wannan magana amma su ma magana ce ba su fadada ta ba wanda suka zo baya baya duniya ta zama abin nan su ne suka fadada magana da kuma irin zamanin ne yazo sai aka ƙara fadada ta shine ruwa ya zama najasa shin akwai yadda za a yi a tsarkake shi ya fita daga najasa ya dawo mai tsarki ayi aiki da shi malaman fiqihu suka ce akwai wancan lokacin na su imamu shafi'i su abinda suke faɗa dogaran su da rijiyar buba'a shine in har ruwan yayi ta karuwa ya wuce har ya zamanto yadda wannan abun da ya fada ba zai yi tasiri ciki ba bai canza masa launi ba bai ko kuma launin da ya canza masa amma yanzu da ruwan ya karu yayi yawa ya zama babu shi babu kalarsa babu kanshinsa babu warinsa kaga daya amma wanda suka zo baya baya kamar yadda zaka ga wanda yake karanta irin fatawoyi irin na su lajanatul da'ima irin su rabitatul alam al-islami akwai Dr. Muhammad Salih Al-Munajjid yana da abin nan akan fiqihu ya tattauna akan wannan matsalar kuma ma amsa ce na tambaya wanda waɗansu suka yi wa kasashen da suka ci gaba kamar a Turai ana samun ruwan kwatanku da kuke wanka da fitsarinku da komai shi ake komawa a je a saka masa chemical a gyara shi a dawo muku a famfo ku yi amfani da shi ina ga wata kila wani ya taba ganin wannan ko sana yi ko yawa to akan wannan ne aka tura musu tambayoyi kuma da ƙarshe abinda suke cewa sai suka tafi akan ingancin ruwa ya zama najasa ana iya tsarkake shi in an saka masa abinda aka saka masa in ya fitar da shi da abinda ya fada ya zama kalarsa ta zama ta jirkice ma yanzu abinda aka saka masa ya mai da shi garau babu tasirin abinda ya fada babu kalarsa babu kanshinsa babu ɗanɗanonsa ruwan ya koma garau faqad tahura ya tsarkaka za a yi amfani da shi fil ada wal ibada Allah ya sa mu dace karanta na kasa eh to in Allah ya kai mu maka karanta na kasam hadisai guda biyu nan ko uku nan duka sai mun hada su mu fitar da hukunci daya la yunajisu shay illa bi najasatin tahdusu fihi da kuma hadisin idza kana al-ma'u qullataini lam yahmil al-khabasa kuma akwai idza kana al-ma'u qullataini lam yahmil al-khabasa wanda shi ma yana kasa insha Allah to wannan duk hadisan abu daya ne in Allah ya yarda sati na gaba sai mu hada su sai mu na'am banje ba na mubahis na mubahis na eh na me مرسل ايه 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 اه اي شي ما ارسالي الا شي شي ما ارسالي الا شي ما سامي الا ينزو مثالي وانا حديثا ده مكا يما غانا انا بايا كسكوري ني واندا شي مرويتين كما ثقاني سبيدا هكا kai ne an yadda da fikancinka dan kai mantuwa rana ɗaya sai a rushe ka ai ba za a rushe ka ba kai kuskure ne zaka ce zai ce Abi Salama sai ya ce an Salim
to kuma Salim bayar waya daga Abi Huraira kaga in dai malamin hadisi ne ya sanya sanadi da yace an Salim ya san cewa Salim kuwa eh hadisi daga Salim ne Salim mu'dam riwayatihi an ibn Umar ne saboda haka da yace an Salim yace an ibn Umar sai ya wuce sai ya fada hadisi hadisin da ya fada shine hadisin amma sai aka bi sai ga yayi kuskure ai wannan zuhuri hadisin sa wannan hadisin zuhuri ba daga Salim ya ji shi ba daga Abi Salama ta ji shi to kaga kuskure ne daga marwaicin saboda haka wannan illa ce wannan illar abin da za a yi shine sai an tara hanyoyin hadisin da tara matanin hadisin sai a fitar da wanda yake da illa sai zama ba za a yi aiki da shi ba shi wannan mai illar ba za a yi aiki da shi ba yanzu kaga cewa man adaraka min salatul juma'ati raka'atan faqad adaraka kaga wannan hadisi ba za a yi aiki da shi ba koda ma ya bada ma'anar man adaraka min salatin raka'atan kaga shi ma ya bada wancan ma'anar amma dai ba za ka yi aiki da wancan ba da wannan za ka yi aiki saboda wancan akwai kuskure isnadan wa matana wallahu a'lam eh sai ka ce masa mu'allal hadisi ne mu'allalun in kuma ka dauki maganganun wasu sai ka ce masa hadisi ne ma'lulun ka san ma'lul kuskure ne malaman larabci suke cewa malaman hadisi suna kuskure ce ma'lul saboda bai dace a ce ma'lul ba su kuma malaman hadisi wannan ma'lul din akwai abin da suke nufi illar akwai illar da suke cewa ma'luli akwai illar da suke cewa mu'allal idan suka ce mu'allal sun san illar da suke nufi in suka ce ma'lul sun san illar da suke shi yasa yake cewa an je Ibn Hajar ko man dakhala ne ko fi ghairi fannihi atabi bi ajaibi duk wanda ya shiga bangaren da ba fannin sa ba farhanta sai yayi abun mamaki Allah ya samu dace shikenan marasa to malam menene na'am anan maganar fatiha din nan eh an ce fa kanu yastaftihuna eh anan duk kuma sai ka ce fa kanu yastaftihuna min al-fatahi ko eh eh me bambanci yastaftihuna da yaftaftihuna duka kalma ce guda daya domin ai iftataha wazanin ifta'ala ne istaftaha kuma wazanin istaf'ala ne sai dai kawai dama can tunda kalma thulasiyanta fataha ne fataha shine thulasiya fataha yaftahu fatahan idan ka kara mata zaka iya ce masa aftaha kaga ka kara alhamza zaka iya cewa in fataha ka kara alifi da nunu zaka iya cewa iftataha to wannan shine yaftatihun kenan zaka iya cewa istaftaha shine yastaftihu wannan shine masha Allah na'am marasa lafiyan ma gida da asibiti Allah ka ba su lafiya wadanda suka mutu daga iyayenmu da iyayen iyayenmu Allah ka musu gafara da malamanmu da malaman malamanmu Allah ka musu gafara wadanda suke cikin kuncin rayuwa da matsaloli Allah ka musu taimako ka fitar da su cikin halin da suke ciki wanda suke cikin bukatu na kusa da na nesa manyan bukatu da kanana wanda muka sani wanda ba mu sani ba Allah ka tausaya mana Allah ka biya kowa bukatarsa ya Allah muna tawassuli gare ka ga wannan ayyuka Allah ka saukar mana da albarkokinka a kayukanmu a gidajenmu a zaurukanmu a makarantunmu a masallatayenmu a kasuwanninmu Allah ka albarkaci shugabanninmu da wazirai na gaskiya Allah ka raba su da wazirai na banza Allah ka azurta talakawan wannan kasa da albarkokin hannun shugabannin wannan kasa Allah ka taimaki addinin musulunci da musulmai Allah ka watsa aniyar kafirci da kafirai Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidul majid allahumma barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidul majid
اللهم قسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا هي أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مسيرنا. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.